wannan gayan wannan tsohon ma zan ce kai ya za a yi dan wannan gabar da yake so mu daura da ita ta kakanu ayo haka yake so mu daura da ita kenan ko ni zai duka yaro ba zan je gurin nata ba da wannan uwar kudin a zo a yi mun wannan aikin da haidin yara sun mun kwashi cuta ce ma wannan da zan kama yaro a haina kai wallahi zan kwas kai dinan ne wai da zo ma na kama wani yaro wallahi yaron ko na gidan uban waye in ba na uwarsa ba Allah ya tsina ayo wai kaga je karan je aka gini na amma tsakani da Allah na kin ka ga yaro kai amma alaikum assalam wace ka zo ka da kan mun dana yaron naka ne malam uban dawa ba wani yaro na malam rodi tsoho da ka da mugun hali ka da yaro na gida he jinya yake to kai kara ta malam uban daba haka za mu yi kai ne haka za a yi da ni in ne kare ka fati na ne zai da gidan ka fa matar ka ce za ta da gida na dan dorin kwahegi kai malam ka ci mutuncin dana ka zo ka ci mutuncin matata ban ce ka je kai kara ba dan uwarka Allah ya sa to ka jira nan kai je ka dan babanka yake dinan ne ya zo ya bata min gariya yake dinan ne ya biya bata min riga tun ta gani dan uwar mutum waye taba ka dan uwar wallahi wannan ne wallahi dan uwarsa a garin akwai wanda ya taba kai kaga kan gwansa nan ma me gari dan uwarsa gini na dan rurrufe ma muka je kawai ka hiru ka zama ba gari na bane dan uwarsa ne ba dan uwar mutum ma a garin nan ba dan uwarsa ayo muka ga Allah iya ina ne dan Allah wala ya zaka dinga mun haka ba Allah ya haka baka gari ne ba Allah bai dai ma kai wai wata nuna mun kai shi bane wai da maka ne dan uwarka amma na roƙon nan banka kai ba ta iya hege da rai kunya ai wannan fitsara ce ma me gari kake ga haka me gari me duniya ne da dan uwarka yake nan ka zo dan uwarka ka zo ka ta ni da ma na ci kunya ku tsaya a kwaso muku abinci. Abinci? Mun yin wata ne? Ka bari akwai gidanmu an gama abinci ka zo mu je ɗebo ma. Allah. Mai unguwa waya zai ma? Idan la gaba. Mai unguwa kai mutum amma kuma malamunce ka ya sai ka da abinci? Kai ban ce kai mai hiru ba ina zuwa kanka. Yanzu kudin nan da muka baka to samu mai unguwa. Kai na ce ma. Ba kai sai ke da kai babu da mai unguwa. Ka zo mu tafi. Ai sabon aure ne? Sabo ya je mu. Budurwa ce ma. Kai kuma baka da hankali. ayo kai yanzu dan ubanka a lokacin wannan tinibin in ka ce rigimar za ka yi bai bayar rigimar da kai ai ƙara je a baka abincin ka je kai ƙara fa na kama ƙaran me to zan kai gaba tunda ƙaran me ka kawo mu ƙaran me ka kawo an sai kada abinci ko shikenan kada kake ta wannan abun ƙaran me ƙarawa ka kawo mu dan na fa kama fa mai duka fa ban ka kai da dan naka burak uban ku me wannan mutunci ban ka nace dan fella ma mali kaga za a kai gaba za ka zo ka same ni kiyaye na ran da Allah shikenan je ka tafi yanzu me ungwani zai haka ni zai sai a shi za sai da abinci ko dan harka ce ai kasan harka ce ta banda an tsiran ki karshen kewa inda je yabo a kawo maka sai ka fito yau mata ta yi ta kawo haka tunda ni dai na ci na ƙuni. What? Ni kwanan nan ma samun aure zan yi zan yi. Alfata ba ta yi. Ai bari ba sannan Hafsa ita lan aure. ayo Yawwa ga haina hannu biyu. Ga hai abincin mai unguwa an ka ce ka tura yaro ya kai min gida. Yar uba yaran nan fa da gaske yake amma da dan wancan ai hege da wani dan wai an taba mai da. In ba ma in ga abincin ma. Ai na ji tuka in modawa wani kanshi ma nake yi. ayo ayo so bai gane mafari da ya so ka ji dari sai ya sa ka fi tsari shi ba a yi masa kure yana sa ka ji sauri